Mai ba da labarin ta ce, na yi fama da dannau wato sleep paralysis a turanci, amma wannan abu da ya faru da ni ya fi ɗimauta ni akan duk wasu abubuwa da suka faru da ni dangane da hidima aljanu. Mun yi aure ni da mijina muna da ƙananan shekaru, ina da shekaru 17 yayin da shi kuwa yake da shekaru 19 a duniya. Muna zaune ne a ƙasar Amurka. Bayan auren mu mijina ya ɗauki hutu daga wurin aikinsa, yadda muka zaga ƙasashe da dama domin honeymoon. Bayan dawowar mu daga honeymoon ne mijina ya koma bakin aikinsa. Aikin mijina akan je da rana sannan kuma da dare, amma ya fi zuwa na dare. Yadda yakan fita aikin daren karfe 12 dare sannan ya dawo karfe 8 na safiya. Wata rana mijina na da aikin dare. Haka kawai na ji a raina a wannan ranar ina matukar tsoron ya tafiya bar ni kadai. Ganin haka ne yasa ya ce da ni, insha Allahu zai iya bakin kokarin shi yau ya ga ya dawo karfe 6 na safiya. Nan ne hankali na ya dan kwanta. Bayan fitar shi na gado na kwanta cike da tsoro. Yadda a wannan daren da kyar bacci ya dauke ni. Yadda ban sake motsi ba sai guraren 4 na asuba. Ina bude ido sai na hangi mijina ya bani baya yana kallon wardrobe. Alamun kamar yana kokarin cire kayan jikin shi. Nan take na ji wani daɗi ya lullube ni, na ce da shi yau kan ka dawo da wuri gaskiya. Bai ce da ni komai ba sai ya juyo ya kalle ni kawai ya sake juyawa. Ɗakin babu haske sosai wanda hakan ne ya hana ni ganin fuskan shi yayin da ya juyo yana kallo na. Abin sai ya min wani iri domin ko kowane hali yake ciki idan na mishi magana yakan amsa min. Sai na sa a raina kawai gajiya ce ta yi masa yawa shi yasa baya son magana yau. Na koma na rufe ido na domin in koma bacci. Ina ji ya gama cire kaya sannan ya hawo gadon ya same ni. Ya rungume ni ta baya sannan ya ɗora haɓar shi akan wuyana. Har wannan lokacin bai ce min komai ba. A raina na ce lalle yau ya gaji sosai. A haka bacci mai daɗi ya kwashe ni kuma ban farka ba sai karfe 8 na safiya. Don ko sallan asuba ban samu na yi ba saboda wani bacci mai nauyi da ya ɗauke ni. Sai na duba bayana amma kuma mijina baya kan gadon. Sai na ce wa kaina mai yiwuwa yana wani bangare na gidan daban. Na fara shiga firgici ne lokacin da na duba wayata na ga sako daga mijina. Yadda yake bani hakuri kan cewa ya karya alƙawarin shi na cewa zai dawo karfe 6 na safe. Kuma ya ce wani abu ne ya taso a gurin aikin nasu amma insha Allahu karfe 9:30 zai dawo. A lokacin sai na ji zuciyata kamar ta tsaya saboda tsoro. To amma sai na yi tunanin ko wasa yake min. Sai na ce da shi ban gane ba, jiya da daddare fa kana nan, ban gane me kake cewa ba fa. Ina tura sakon bayan wasu 'yan sakwanni kaɗan na ga ya kira ni, hankalin shi a tashi domin shi yana tunanin ma ko wani ne ya shigo gidan. Ni ma na shiga firgici sosai. Yadda na yi maza na fara duba winduna da kofofi in ga ko akwai wani guri da aka yi amfani da ƙarfi domin shigowa gidan. To amma babu. Sai na yi maza na ruga ɗakin, na kalli kan gadon. Na lura da wani abu mai danko kalar ruwan ɗorawa duk ya ɓata gefen da mijin nawa ke kwanciya. Na sake shiga firgici na fashe da kuka. Na kunna karatun alƙur'ani sannan na koma gefe na ci gaba da kuka. Cike da tsoro da firgici na ɗauko wayata na kira mahaifiyata sannan na bata labarin abin da ya faru da ni. Ina kuka. Mahaifiyata ta lallashe ni. Ta ce in kwantar da hankali na, aljanu sukan yi wasa da hankalin mutane domin su razana su. Daga zaran ka nuna ka razana kuwa sai su samu damar shiga jikinka. Ta ce mun yi ta addu'a da karatun Qur'ani insha Allah zan samu natsuwa. Hakan ne ko ya faru. Mijina ko daga wannan ranar ya ajiye aikin shi sannan ya samu aikin da ake zuwa da rana kadai. Muka ci gaba da rayuwar mu. Amma har yau idan na tuno da wannan lamari nakan shiga damuwa.